نفسي أهديك سلامي أشواقي أحرف أشعاري العقيدة المقدسية Aƙidar musulmai game da Ƙudus. Wannan jerin bidiyoyi na bayyana matsayin masallacin Ƙudus a zukatan dukkanin musulmai, sannan suna tunatar da al'umma game da wajibin da ke kansu game da gurin da annabinsu sallallahu alaihi wasallama ya yi Isra'i. Muna roƙon Allah ya gaggauta 'yan toshi ta hannun bayansa muminai da sojojinsa rabotattu. Amin. Musulmi sun yi imani cewa zaman jire iyaka a cikin Baitul Maqdis da kewayensa yana ɗaya daga cikin mafi girman zaman jiren iyaka saboda Allah. Ya zo a cikin hadithi cewa tabbas ya kusa a ce mutum ba shi da wani abu kamar igiyar dokinsa a doron ƙasa inda zai dinga ganin Baitul Maqdis. Hakan ya fi masa kyau fiye da duniya da abin da ke cikinta. Al-Hakim ne ya fitar da shi, da kuma Tabarani a cikin Ausat, da Al-Baihaqi a cikin Shu'ab. Al-Hakim ya ce isnadinsa mai kyau ne, amma Bukhari da Muslim ba su fitar da shi ba, sai dai Zuhuri ya yarda da shi. An karɓo daga Mu'awiya, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, na ji annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa ba zai gushe ba a cikin al'ummata akwai wata jama'a da ke tsaye akan umarnin Allah, taɓarwar mai taɓarwa ba za ta cutar da su ba, da kuma waɗanda suka saba musu har sai lamarin Allah ya zo musu alhali suna kan haka. Mu'az bin Jabal ya ce suna Sham. Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi.